a taɓa darajar annabi ɗin sannan ka ce kana son shi, ka ce har ka zo da kana da salatin da ya fi ƙur'ani sau 6,000. Haba jama'a, kai mai wannan magana kai ne mai son ɗaya, ka gama taɓa annabin kuma ke ya zo da ƙur'ani ya wahala, kai kana da wani abu ɗaya da za a ce ya fi duk ibadan ma gaba ɗaya bayi gaba ɗaya. Wace musiba ce wannan haka? Salatin Ibrahima da annabi ya karantar, ka ji wani ainihin takaddari yana cewa wai salatul fati wallahi ta fi zata Ibrahim. Ko ba su faɗa ba ne? To kuma wannan shi ne makaryacin da ke yana son annabi. Ga magana annabi ka fifita magana wani can fanko da ba a san shi ba. Ina kunyar take, ina tsoron Allah ku yake. Sannan kuma ana son mutane su tafi su mutu akan wannan. Wallahi la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumun. Dole a faɗi gaskiya don za mu mutu. Qulil haqq walau kana murran. Mu dai aikin mu gaya mu ko ku ɗauka ko ku yi dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar maikin gaskiya. Ya sa ka ce kana son annabi da irin yi ma annabi kishiya haka. Ashe khalif tu'raf ne, saba ma abinda annabin ya kawo tu'raf dan a san kai naka abinda kake da shi. Shi ne ma'anar magana. Kuma masu janyo wannan karin magana ba su san karin magana cutar da ka ba. Khalif tu'raf, be different and you'll be known. Na sha faɗa ko a karatu a jiya, mukan yi ƙoƙari manhajin da mu ina bid'a take a cikin gida da sabon Allah mu taru don mu yaƙe ta. Mu bar addinin annabi zalla yanda ya kawo don mu zauna lafiya. Sannan mu je waje, hatta addinai na ƙarya irin su wani kiristanci, a tattauna da su, a ja su zuwa ga Allah da uslubi mai kyau. A lokaci guda kuma akwai lafazzan da ɗalibai malamai su gantuwa ba kuwa faɗin su. Akwai karatun da yake ba na jama'a ba ne. Wannan ya kamata a san da wannan. Uslubi muhimmi ne. Ku san da wannan. Akwai abin da yake ko ya tabbata a bari a cikin cycle ɗin malamai. Kuna fahimta ta? Akwai abin da in ka faɗa gama garin mutane ba wanda zai fahimce ka. Na zo misali in na ce da ku kwano ya fito muhimmanci, za ku yarda da ni? Kwano ya fito muhimmanci. To amma sai ka zo ba tunani ai. Abin da nake nufi da kwano hata tukunya shine kwano anan. To kana magana to ya fi kwano, ai nan za zuwa maka abincin misali. To kaga daga wannan misali, idan ka samu tattabara guda 10, idan ka harbi ɗaya, saura nawa? Ba ko ɗaya. Sai ya ce tattabari guda 10, in ka harbi ɗaya duk za su gudu. Kaji inda ya fito maka misali. Amma abu ne mai zurfi a zahiri gashi, to wannan karatun ba kowa za a gaya masa ba.